bakar daga sannan ki iyayen gulma. Ki bakar daga sannan ki bakar daga wawuya. Bakar daga da kunje ta kuke ganewa. Bakar daga sannan ki bakar daga ta shigo. Bakar daga ba ta aiki sai dai gulma. Bakar daga bakar daga bakar daga ta taho. Bakar daga da ta je sai ta yi karya. Lallai mu sai ku nemi tsari akan bakar daga. Bakar daga sannan ki iyayen gulma. Ki bakar daga sannan ki bakar daga wawuya. Bakar daga da kunje ta kuke ganewa. Bakar daga ni Sanusi ina wake ki. Bakar daga da kunganta tana kashe aure. Bakar daga tana bata zumunci 'yan uwa. Bakar daga ba ta murna sai ta yi karya. Lallai mu sai ku nemi tsari akan bakar daga. Bakar daga sannan ki iyayen gulma. Ki bakar daga sannan ki bakar daga wawuya. Bakar daga da kunje ta kuke ganewa. Bakar daga tana bin ku gurare 'yan uwa. Bakar daga da kunganta kuke ganewa. Bakar daga da ta je a gidan ku sai an yi faɗa. Bakar daga ba ta murna sai ta hada fada. Lallai ku sai ku nemi tsari akan bakar daga. Bakar daga sannan ki iyayen gulma. Ki bakar daga sannan ki bakar daga wawuya. Bakar daga da kunje ta kuke ganewa. Bakar daga ba salati sai dai gulma. Bakar daga ba ta azumi sai dai gulma. Bakar daga azumin can na ki bai karbuwa. Bakar daga baki kai ran sai dai sharran. Lallai ku sai ku nemi tsari akan bakar daga. Bakar daga sannan ki iyayen gulma. Ki bakar daga sannan ki bakar daga wawuya. Bakar daga da kunje ta kuke ganewa. Bakar daga zuciya ce ya ku 'yan uwa. Bakar daga ba ta murna sai ta hada fada. Bakar daga ba ta murna sai kuna gaba. bakar daga ba
ta nuni kan hanyar kwarai. Lallai ku sai ku nemi tsari akan bakan daga. Bakan daga sannan ki iyayen gulma. Ki bakan daga sannan ki bakan daga wawuya. Bakan daga da kunje ta kuke ganewa. Lallai ku sai ku nemi tsari akan bakan daga. Ai kowa naki ya san ke ce bakar daga. Halin nan naki samsam ba burgewa. Ai bakar daga babu kirki sai dai gulma. Lallai ku sai ku nemi tsari akan bakar daga. Bakar daga sannan ki iyayen gulma. Ki bakar daga sannan ki bakar daga wawuya. Bakar daga da kunje